matarsa ta mutu malam, an binne ta, sai muka zo muna masa ta'aziyya, sai ya fara kuka da ƙarfi. Sai muka ce, wane ka san annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana niyaha, ya hana waye kake kuka? Yace wallahi zan ci gaba da yi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa kuka irin wannan za a masa azaba, don haka ina mata ne don a mata azaba. Na rantse muku da girman Allah, yace yana can ya bushe da dariya, yace in ya tuna ta mutu sai ya gode ma Allah, in ya kuma ya tuna cewa za a mata azaba sai ta kuka da ƙarfi. Wannan duka a gabana ne aka yi. To kun ga ashe kina ganin yadda kuke da mijinki yana shiru baya iya gaya miki, tayo yana jin tsoronki, tayo yana tunanin akan ƴaƴansa, ya rike ki ne kawai saboda wani abu da cewa in ya sake ki yanzu bala'in ya fi yawa, don haka ya haƙura da ke ba zai iya gaya miki ba. Amma wallahi idan kika mutu sai wala kiri da munkari sun zo, za ki gane matsayinki a wurin mijinki. Kun ga wannan mutumin fa yana gaya wa malam, to in ya gaya wa malam cewa ina ji cewa ina tuna na Khadija idan na tuna ta, me yake gaya wa Allah kuma in ya tashi cikin dare? To ke ce zaki auna fa cewa ki tuna yanzu in kin mutu mai mijinki zai gaya wa Allah akan ki. Amma duk wanda take da tabbacin cewa ba za ta mutu ba sai mijinta ya riga ta mutuwa, to ta yi yadda ta ga dama. Amma in dai kin san ta yiwu ki iya mutuwa, to ki yi lissafi tun yanzu cewa in kin mutu mai mijinki zai rinka faɗa a bayanki, kuma wallahi duk abin da yake faɗa sa tuktabu shahadatuhum, za a rubuta kuma akai za a miki tambaya. Allah ya sa mu dace.